A yanzu dai kusan kimanin awanni 24 bayan da sojojin saman Najeriya suka kai hari akan fararen hula a cikin kasuwar Jalle da ke jihar Yobe. Amma har yanzu babu wani sakon Allah wari ko kuma na sani da wannan harin daga gwamnatin tarayya ko kuma gwamnatin Najeriya. Bugu da ƙari kalaman gwamnan jihar Maiduguri wato Babagana Umar Zulum, Professor Babagana Umar Zulum sun jawo cece-kuce a halin yanzu. Bayan da bai fa kusan a yanzu kimanin shekaru 5 bayan da gwamnati ta gama rufe wannan kasuwar. Sakamakon yadda wannan kasuwar take fuskantar munanan hare-hare daga in ta'adda. Duk da cewa ta bangaren gwamnatin Najeriya ta bayyana ta kai wannan hari ne a sakamakon yadda take zargin akwai in ta'adda a cikin kasuwar a lokacin. Zazzafan martani daga shahararren malamin addinin musulunci a Najeriya wato Sheikh Malam Alkali Zaria zuwa ga faston da ya batanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma Alkur'ani mai girma har ma da addinin musulunci. Ɗaya daga cikin fastocin da suke nuna tsanarsu da addinin musulunci da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi nuna rashin jin daɗin sa kuma ya nuna baya goyon bayan wannan zagin da wato wannan faston yayi. Faston Muhammad wanda yake wa kansa ya kirari da wato suna Muhammad duk da ya kasance ba musulmi bane, ya nuna rashin jin daɗin sa kuma ya bayyana cewa wannan babban kuskure ne da wannan faston wanda ya batanci ga fiyayyen halitta da addinin musulunci har ma da Alkur'ani mai girma ya aikata. Domin wannan ya kasance babban laifi ne ka zagi addinin musulunci kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kasance ya aikata maka komai ba kamar yadda Pastor Muhammad ya bayyana. Rahotanni sun kasu gida biyu bayan da gidan jaridu ke yadawa kan cafa kimanin mutane 50 ne aka kashe a cikin wato a wannan harin da sojin saman Najeriya su haka a cikin wannan kasuwar. Amma ana tsaka da wannan yada labarin kwatsam sai ga sanarwa daga wato Amnesty International take faɗar cewa kimanin mutane sama da 100 ne suka rasa rayukansu kuma sama da mutane 50 suka jikkata a sakamakon wannan harin da sojojin saman Najeriya su haka a cikin wannan kasuwar ta Jalle da ke karamar hukumar Geidam na jihar Yobe. Wannan kasuwar ta kasance tana a cikin jihar Yobe ne amma kuma ta kasance matattara ce wato matattarar kasuwa ce ta kasance ta kunshi jihar Maiduguri ta Borno da kuma jihar Yobe. A kalaman wato gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umar Zulum ya bayyana cewa wannan kasuwar tun tsawon kimanin shekaru 5 da na gabata aka gama rufe wannan wato kasuwar sakamakon yadda wannan kasuwar take fuskantar matsin lamba wato matsin hare-hare daga 'yan kungiyar ta'addanci a Najeriya. Ɗaya daga cikin shahararrun malaman addinin musulunci kuma na wato ƙungiyar jama'atul izalatul bid'a wa iqamatus sunna a reshin jihar Jos, Sheikh Salihu Alkali Zaria ya tura zazzafan sako zuwa ga faston da ya zagi ga addinin musulunci da Alkur'ani mai girma har ma rufiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faston da yayi waɗannan kalaman ne a daidai lokacin da yake maida wa wani musulmi martani, a maimakon ya tsaya da mai da martanin da wannan wanda suka kasance suna takun saka da shi sai ya hada da addinin musulunci da Alkur'ani mai girma har ma da Annabi Muhammad wato shi wanda shine mutum mafi daraja a addinin musulunci da ma duniya gabaki daya. A martanin Sheikh Salihu Alkali Zaria ya bayyana cewa a duk inda wato wannan fastin ya kuskure suka yi ido biyu da shi to ya tabbatar da cewa faranan ko shi ko kuma shi wannan fastin, domin Sheikh Salihu Alkali Zaria ya bayyana cewa a duk lokacin da suka haɗu da wannan fastin to tabbas ya ɗau alwashin sai ya kawar da shi ko kuma idan shi Sheikh Salihu Alkali Zaria bai samu nasarar kawar da wannan fastin ba to wannan fastin ya kawar da shi. Tuni dai a yanzu hotunan wannan fastin suka gamba zuwa a kafafen sadar da zumunta wato musulmai suke ƙara yaɗa wannan wato hoton wannan mutumin domin musulmai su kasance cikin ankara da kuma lura a duk lokacin da suka ga wannan faston kuma a duk inda suka kasance suka gansa su tabbatar da cewa sun kashe sa domin ɗaukar fansa akan batanci da addinin musulunci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har ma da Alkur'ani mai girma. Duk da cewa wannan takon sakan da wannan faston yake da wani musulmi wanda suka kasance suna takon saka da shi, wannan musulmin bai zagi addinin sa ba, bai zagi annabin sa ba, zalika bai zagi littafin sa na Bible ba, amma haka wannan fastin ya turmuki ido ya turmuki bakinsa ya faɗi waɗannan mugayen kalaman akan addinin musulunci. Harin fasto wanda ya kasance ɗaya ne daga cikin fastocin da suke yakar addinin musulunci, duk da cewa a lokuta da dama yana samun gayyata daga wato malaman addinin musulunci da su ya zo a yi wato muƙabala, amma kuma yake bijircewa yake yin watsi da wannan tattaunawar muƙabalan. Faston da ya kasance na wa kansa ikirari da suna Muhammad domin ƙara wato rura wutar ƙiyayya a tsakankanin musulmai da kuma kiristoci, duk da a addinin kiristanci ba a yadda da annabci da kuma wato zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar da su kiristocin suke ikirari kuma suka yi imani da shi.
duk da cewa so tari da dama daga cikin malaman addinin musulunci suna kalubalantar kiristoci kan cewa ga sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin sa mai tsarki na Bible, amma duk da haka ba su karɓa wannan muƙabalan, suke watsi, suke bijircewa su mai da wannan maganar kamar shati faɗi, ba su mai da hankali domin a zo a yi muƙabala a warware wannan matsalar. Kawo a yanzu musulmai da ke faɗin arewacin Najeriya suna ƙara yaɗa hotunan wannan faston domin musulmai su kasance a hankali a duk inda suka tabbatar da sun ga wannan faston, so su tabbatar da cewa sun kawar da shi daga doron duniya, sakamakon yadda ƙasar ta Najeriya ta kasance babu doka kamar duk wanda ya batanci da addinin musulunci. Lura da cewa gwamnatin Najeriya a lokutan bayan da gabata ko kuma in ce a shekarar da gabata ta yi yunkurin wato hukumar ECOWAS, wato ƙungiyar ECOWAS, wadda wannan ƙungiyar ECOWAS a lokacin ta kasance tana a ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasar ta Najeriya na yanzu wato President Bola Ahmed Tinubu, amma a lokacin ƙungiyar ECOWAS ta kawo da wato wani tsari na son a kawar da shari'ar musulunci, na kawar da ɗaukan mataki ga dukkanin mutanen da suka kasance sun yi ɓatanci ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda a lokacin ya bakanta kuma ya sanya musu dama daga cikin in Najeriya musulmai har ma da waɗanda suke son ƙasar ta Najeriya da zaman lafiya suke faɗar cewa wannan abin sam bai dace ba, domin babu wani yanci ko kuma babu wani dama kai suka da wani mutum wanda ya kasance ba addinin kuɗai ba, domin hakan zai iya kawo hargitsi a cikin ƙasar ta Najeriya. Lura da yadda aka san musulmai suna da matuƙar girmamawa, sun fi girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan rayuwarsu, akan ma dukkan wani abu da suka mallaka na duniya da lahira. Hakan ya sanya mutane da ke zargi ke cewa kuma suke ƙara kyautata zaton kan cewa gwamnatin Najeriya da kuma hukumomin ƙasar ta Najeriya ba za su ɗauki mataki akan wannan faston ba domin su hukunta shi sakamakon yadda ya yi ɓatanci ga addinin wasu, duk da cewa tsarin constitution ɗin ƙasar ta Najeriya ya haramta wani ɗan ƙasa ya zagi ga addinin wani, domin akwai wato freedom of religion, akwai 'yancin addini, kai ko da dutse kake bauta a constitution ɗin Najeriya bai baka dama kai ɓatanci ko kuma ka ke addinin waɗannan wanda suka kasance suna bautar wato dutse ba, domin su ma suna da dama, suna da yanci su bautawa dukkan abin da suka ganin cafa ya dace da hankalinsu, kuma ya dace da tsarinsu, ya dace da al'adarsu, kuma ya dace da abin da suke so su bautawa, kamar dai da tsarin constitution na Najeriya ya baiwa kowane ɗan Najeriya damar yin hakan. Kalaman da suka jawo cece-kuce na gwamnan jihar Borno wato Babagana Umar Zulum ya bayyana cewa wato wannan kasuwar tun ta kasance aka gama rufe ta, amma to me ya sanya, babbar tambayar dama daga cikin mutane ke yi, shin me ya sanya wannan kasuwar ta kasance a buɗe kuma har sojojin saman Najeriya suka kaddamar da wannan hari? Tun dai wasu dama daga cikin mutane suka fara zargi wato Professor Babagana Umar Zulum yana yunkurin karkatar da wannan abun, ya juyar da hankalin mutane domin a mai da wannan abun siyasa, duk da cewa wannan harin ya kasance an kai sa ne, an kashe musulmai, babu magana diya a halin yanzu nan da ake, babu magana, sai dai ma a yanzu shi gwamnan jihar Borno Babagana Umar Zulum yana yunkurin ya kare gwamnatin ƙasar ta Najeriya, ya kare gwamnatin tarayya akan wannan harin da suka kai. To idan dai an ce wannan harin wannan kasuwar ta kasance a rufe take, an rufe ta, to ya aka idan an buɗe wannan kasuwar daidai ne kuma ya cancanci sojojin saman Najeriya su kai hari su kashe mutane sama da 100 a cikin kasuwa a daidai lokacin da wato mutane suke tsakar yin kasuwa? Kuma ai kamin a fara kaddamar da hari jirgi ne ya kai wannan harin, kuma jirgi kamin ya kaddamar da hari dole sai ya gama tantance, ya gama tabbatar da gurin nan lallai tabbas akwai babu mutane a gurin, babu wani abu a gurin, babu wasu mutanen da basu ji basu gani ba, amma an zo an kai hari ba wai a daji ba, kasuwan ba a cikin daji take ba, kasuwan tana cikin bainar jama'a, an kaddamar da hari, an kashe mutane kamar dai da aka saba. Wannan kawo a yanzu dai kusan kimanin shekaru, wato kusan kimanin yanzu wannan ya kasance karo na 13 ne a cikin ƙasa da shekaru 4 ko in ce ƙasa da shekaru 3 da ake kaddamar da wannan harin akan fararen hula, akan musulmai, duk da cewa duk waɗannan hare-haren da ake kaiwa ba a taɓa kai su akan wani kirista ba, ba a taɓa kai su akan wani kirista aka kashe wasu kiristoci ba, don waɗannan hare-haren sun gama karewa ne a yankin arewacin Najeriya, kuma a yankin arewacin Najeriya akan musulmai waɗanda suka kasance basu ji basu gani ba, musamman yadda aka kai hari akan yan mauludi a wato kusan farkon wato bayan da shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya shekara, wato kusan shekaru 2 kenan da na gabata, wato sojin saman Najeriya suka kaddamar da wannan harin, suka kashe yan mauludi bila adadin a jihar Kaduna, wato a unguwar Tidin Biri da ke jihar Kaduna.
Bayan wannan harin sojin saman Najeriya ba su dakata a nan kadai ba, sun ci gaba da kai hari akan wato a jihar Sokoto, sun kai hari a jihar Sokoto, sun kai hari a jihar Borno, sun kai hari a jihar Sokoto, sun kai hari a jihar Zamfara, zalika sun kai hari a jihar Niger, kuma sun kai hari yanzu a jihar Yobe a wato kasuwar Jalle da ke karamar hukumar Geidam da ke jihar Yobe, wadda wannan kasuwa ta kasance tana ciwa ne, wato mutanen da suka kasance suna da karfi, jihohin da suka kasance suna da karfi a cikin wannan kasuwar, duk da ka kasance wannan kasuwar tana a ƙarƙashin gwamnatin jihar Yobe, amma da suka kasance sun fi karfi a cikin kasuwar sun kasance in mai jihar Borno ne da kuma Yobe. Duk da wannan abin da ya faru, shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu bai yi yunkuri ya je ya jajanta wa waɗannan mutanen da ake kashewa ba, sai dai ma a wato idan za ku tuna a satin da na gabata, ko in ce a yin kwanakin da na gabata, shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu sai da ya ji har jihar Plateau domin ya jajanta wa kiristocin da aka kashe, waɗannan kiristocin duka mutanen da aka kashewa a lokacin ba su fi mutum 20 ba, a gwanda kuma wannan harin ya kasance ya faru ne a sakamakon yadda wasu in ta'adda suka kai hari suka kashe wato wasu kiristoci a jihar wato Plateau. Wannan harin da shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu, duk da ya kasance wannan harin ya gama kunsa kiristoci ne da musulmai da aka kashe, amma shugaban ƙasar Najeriya kawai ya je ya jajinta wa kiristocin da aka kashe banda musulmai. Yanzu kuma sojojinsa ne, mutanensa ne, waɗanda suka kasance suna ƙarƙashinsa ne, suna aiki ne daga umarninsa, an kai wannan harin. Babu wani sako takamamme na jajintawa ko kuma ya tashi da kansa, tunda su suka aikata, su da suka kashe waɗannan fararen hulan, domin wannan abin yana faruwa ne kuma yana tabbatuwa ne akan yadda suke kaddamar da hare-hare, kamar da yadda kasashen Israel da America suke kaddamar da hare-hare, suke kashe mutane a wato jihohi, a wato kasashen Israel, a kasashen Iran, Palestine, Gaza da kuma wato kasar Lebanon da sauransu da Syria. Haka dai sojojin saman Najeriya so tari a yanzu suka koma suna shirya kaddamar da hare-hare, su kai hari akan fararen hula, mutanen da suka kasance suna akan halin bauta ko kuma suka kasance suna kan neman na halaliyar su, kamar dai da constitution ɗin ƙasar ta Najeriya ya baiwa kowane ɗan Najeriya dama, ya yadda ɗan Najeriya ya nemi halalinsa, kada ya je ya saba doka ya nemi haram. Mutane sun kasance suna neman halaliyar su, amma gwamnati ko kuma mu ce sojin saman Najeriya su kaddamar da hari akan waɗannan fararen hulan da ba su yadda zuciyarsu ta ja su ba, suka aiko ma cikin in ta'adda, suka kasance sun addabi gwamnati da kuma mutanen da suke a cikin wato gari, suka kasance sun yi imani da cewa idan suka nema suka samu abinci wanda shine hanyar daidai, wanda kuma shine gwamnati, duk wata gwamnatin kirki take fatan a ce in kasar ta sun kasance. Amma gwamnatin Najeriya idan ta tashi kaddamar da hari, ba ta kaddamar da wannan harin akan mutane, wato ba ta shirya kaddamar da harin akan in ta'adda, sai dai kawai ta kaddamar da hari akan mutanen kirki, mutanen da suka kasance suna da matukar amfani a cikin al'umma. A mai da mutane da dama marayu, a mai da uwa ta koma tana jimamin rashin ɗanta, a bar uwa cikin jimamin rashin ɗanta, a bar mata cikin takaba, a bar 'ya'ya cikin maraici. Duk da haka gwamnatin Najeriya ta fito ta bayyana cewa wai waɗannan harin da take kaiwa bisa kuskure ne, ta kai wannan harin a cikin, ta kai hari sau 13 a cikin shekaru 3 kacal na mulkinta. Shin me ya sanya haka ke faruwa? Shin me ya sanya kawai musulmai ne ake kashewa? Kawo dai a yanzu magana ake fata kusan mutane 1000 an kashe su, wadda ba kowa ya kashe su ba, banda waɗanda wato in Najeriya musulmai waɗanda ƙungiyoyin ta'addanci ke kashewa da wato in kidnapping. Gwamnatin Najeriya ita kanta ba wai ta kare in Najeriya a daina kashe su ba, a'a yanzu ita ce take shirya take kashe su da kanta. Kun gane? Mu ba mahaukata bane, kuma mun san abin da muke, ba za mu taba zuba ido muna kallo ana kashe muna mutane ba. Babu wani jaje, babu wani abin ko kuma har yanzu fa shugaban ƙasar Najeriya ya share mu. Maganar gaskiya za mu iya wanye mu, kuma za mu tabbatar da cewa idan dai ba za a iya ɗaukan mataki ba, ba za a daina kashe mu ba. Mun kai ƙarar ku a wajen Allah subhanahu wataala, Allah ka isar muna, Allah ka hukunta ku daidai da abin da kuke aikatawa, ko muna roƙon Allah ya karɓe wannan mulkin da kuke mutuwar su. Ya Allah muna roƙonka ka hukunta ku, ya Allah muna roƙonka
ka yi yadda ka aikatawa waɗannan mutanen da suka kasance suna kashe mutanen mu kamar yadda ka aikata ga Fir'auna da su Hamana da su Lamarudu. Ya Allah ka hukunta wannan gwamnatin akan wannan abin da take na kashe mutane civilian wanda su kasance ba su ji ba su gani ba, na kashe su haka kawai. Mun faɗa muna jiran kamu daga gare ku, muna jiran kamu domin ku kashe mutane ku ce ba za a yi magana ba. Idan an yi magana ku turi DSS, ku turi jami'an tsaro su kama mutane, to ba damuwa ba ce. Mun faɗi kun ci amanan mutane, kun kashe mutane, kuma ba mu yafe muku ba. Allah ka isan muna, Allah ka isan muna, kuma Allah ka hukunta ku, Allah ka hukunta ku, Allah ka hukunta ku kamar yadda kuke kashe musulman da ba su ji ba su gani ba. Allah ka hukunta ku, Allah ka tarwatsa ku, Allah ka rakasa ku, Allah ka naga da ku. Allah muna roƙonka ka hukunta waɗannan bayin naka. Kar ku manta ku yi mana liking, ku yi mana sharing, ku yi mana subscribing wannan YouTube namu wato wannan YouTube channel namu mai albarka, domin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku cikakkun labarai kan masu kama da haka. Mun gode. Allah ka mana jagora.